Hasbunallahu, Hasbunallahu, Allah Hasbunallahu, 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 Hasbunallahu. Nai zan gaishe ko kirwan bondara, labbaika shugabana, ja gabana. Kai na kai wa kukana, taimake ni in yabo in kyale magautana, dan yabon ma'aiki yau ya zaman tarigana. Rabbi kalikina, kai ka halicci raina, ka nemi shaika bai kan tsallake magauta. Rabbana salatin annaboga ne da wariya, salatun alfarmara ne shugabana wallahi ina sanka. Akwai bayani yau dai muna da zance, fagen yabo yau mun zama abin kwatance, su koma gauta suna ta ɓata zance, to ku dakata nan da rabiya zabago su dinga fansi fansa mace kaina, barakan na farfa sun zanin nono faga kaina, irin wannan bin mai